wannan kuma na fadarin kwance ne na yara wanda shi ana karanta fatiha kafa daya ana amfani da shi Allah ubangiji ya biya bukata Allah ya taimake mu amma su biyar wannan tasha tare da sallama yau muna garin Bauchi wajen wannan kasuwa da ake ci da ita C&C mu ma za mu ci kasuwar nan yau saboda buka abin da ke faruwa za mu kuma yi hira da ƴan kasuwa da za su ba mu bayani akan yadda kasuwar kazalika za mu daji kadilan daga cikin tarihin wannan kasuwa kasuwar da ta yi suna wajen arha kaya suna da arha sosai kuma akwai kasuwa da suke fitowa daga cikin Bauchi daga garin Bauchi da kuma kewaye kamar jihohi da ke kewayen Bauchi irin Plateau Gombe Jigawa Kano Yobe duk sukan zo nan su ci wannan kasuwa ran Juma'a to jama'a a biyo ni a sanar a hankali za a ji karin bayani kuma idan muka baka wannan sharbo da ka buce ta a cikin daki ba da duk din da yake a cikin daki ba yana mutuwa ba can da ba ka mallaki wannan dutse ka This is grain side. Grains and vegetables. To ni dai sunana Dr. Alhaji Muhammad Yarima. Ina bada magani akan sanyi. Amo sane kaikayin gaba ciwon mara. Wannan kasuwa kuma ta C&C sama da shekara 5 ina zuwa. Duk sanda na zo nakan ci nakan sha nakan yi sutura ne mutumin Bauchi ne amma mazaunin ondanin Gilokul government amma har ga Allah ina jajanta mu wannan kasuwa da bana ganin matasa ƴan Bauchi wadanda ba sa neman abin yi majority duk baki ne zaka ga yanzu idan ka duba mai barkonan nan bako ne in ka duba mai cittaccen bako ne in ka duba masu gwanjo baki ne in ka duba kamar masu magani baki ne saboda haka mu ƴan jihar Bauchi ya kamata mu kishi mu matasa mu ringa yin sana'a amma ya kaje sana'a kada ka ji saurayi ya ce ba ni naira 50 ko ba naira 30 why not wai shi ko kuma kaje ya ce ka san waye ni to shi din ka sani kuma kokarin da kuke Allah ya zaka muku da alheri amma muna gargadi wa matasa duk wanda ba zai nemi sana'a ba to na rantsa da Allah in hukuma ta kama shi in dai akan sata ne musamman wannan kasuwa ta siyasi wallahi ta as duk satin duniya sai an yi sata a ba ai sata ba a sati naira 200 a duk sati ba ai sata duniya ba a sati naira 200 daga wurin da aka da an ce an dauke mata waya he wurin da aka da ta ce an dauke mata post saboda haka ya kamata a kawo mana tsaro ko a kawo mana wani abu Allah ya muku albarka Allah ya saka muku da alkhairi sunana Muhammad Sa'adu Sale ni ngi local government Bauchi state ni sana'a ta traditional medicine maganin gargajiya eh wannan maganin sanyi ne ka gan shi nan gura wannan maganin sanyi ne a ruwan zafi ake sha da dan gishirin miya in kan sha da ruwan sanyi kuma na kai shekara 6 ina bayarwa yawa eh wannan kuma shine na walsa in an tauna da dabino sai a samu wadara he a sha idan aka tauna da dabino aka sha madara in Allah da Allah ya yi amma ba na yi garo ba na yi biyayya wa iyaye na ƴan uwana har na koyi wannan sana'a wannan kuma na fadarin kwance ne na yara wanda shi ana karanta fatiha kafa daya ana amfani da shi Allah ubangiji ya biya bukata Allah ya taimake mu Naam. Amma me zaka fada? Eh? Me zaka fada? Baka shirya ba? To shikenan. Idan da kudin cido sai ka barbada ta kayan gado karkashin kudo. Sunana Muhammad Nasir. Eh, daga ina kake baba? Maruzi da ina sabuwar kasuwa ne. Nan Bauchi. Ni a nan Bauchi. Me kake saidawa a nan gurin? Wato ina saida lalita ne. Ko za ka mana bayani su ne wa'annan? Wato su ne wa'annan. To ya ake amfani da su? Wato amfani da su shi ne wato a matsayin na tsohon tela.
yake lokaci yazo ya kure kuma ni ba ma'aikaci bane to sai zaman to halin da aka shige zaman to kawai nace bari in yi mutun da mata sun kansa to sai na dan gwada gwada ya zaman to sun kansa nan sai an si din mata su sara sai amfani da shi wanda an ka masa sata to sai zaman to suna sai a guri na to sai har na zaje da abin ina yi ai shekaru nawa kake zuwa wannan kasuwa? Eh to wannan kasuwa dai wannan munafa ne da ya kai shekara 8 kenan ina yin wannan abu. Saboda hali da muka shiga kasan mutum in ya jijjiki ya kai tunanin abin da zai fice shi. Gaskiya ne. To ya kake samun kasuwan yana da akwai riba? Eh a wurin ina gani akwai riba saboda nake ni nake dinkawa ba sari bane. Akwai riba kaga shi riba in ka samu kadan ka hakura to ya bi yi wanda yake zama to ka tinne yawa dan samu riba dinki dan samu riba dan gon samu dan dari dan ai da ka shirin wanda zan iya gyara rayuwa na akan wannan abu to ko kana da wani kira ma matasa eh ina kira wa matasa su wannan abin da nake yi kan su rena shi bari ma matasa teloli wanda ke da muke da su don idan ya zamanto kana da sana'an yi to ba za ka kalli kayan kowa ka ce za ka dauka ba muddin baka da sana'a to fa dole ka ga kayan wani ka ce za ka dauka kuma ina jin hankalin tofi ma iri na wani suka dan manyanta akwai wanda ya zamanto yana aikin gwamnati baya gani kasuwa baya komai ya zai bari ya zamanto liability sai yasa bin da ga fanke da ko gratuity shi bai samu da wuri ba albakin ciki ya kashe shi to ina jin hankalin wayannan tofi iri na din ko gaban aiki ko ya zaman to ka nemi sana'an da zaka yi dun ka kare mutuncinka dun zama haka ko ban gida ko yanka samu to hawan jini kama shi gobe a gashi baki a karkace ina jin kafa amma in har ya zaman to yayi to ni sana'a to yanzu ni din nan ba din na rike sana'a amma kaga wannan lalita da nake yin sa nan kan karbi zare bashi in karbi yadi bashi in karbi zip bashi in zo an hada don kare mutunci na shi yasa in baka irin wannan waje ya aika ba za ka yi mutunci ba don garin ya waye ka ce wani ba ni kaza wani ba ni kaza wani ma ba zai zai ganshe ka to kai tambayar sa amma wannan abin da nake yi sa garin ya waye ko ka ganshe ni ko karka ganshe ni wannan damuwar ka sai in soke dan kwabo nan din je samu nan tubalan ku dan je in kwanta to ya ce ko akwai abin za ka fara a jama'a a dukkan jama'a kowane mutum ya tsaya neman haƙƙin kansa kar ya samu matsala kar mutum kuma daga ganin cewa an shiga wani hali a kaza kaza shiga wani hali mutum shi yake sa kansa cikin wani hali shi yake samu amma duk sana'an da ka rike da gaskiya zai rike ka da gaskiya in ka wulakanta shi zai wulakanta ka kar ka dora ma cewa Allah bai yi ba Allah ba Allah ya baka lafiya ya baka basira ya maka komai sai ka tashi gani ma kar ka zauna mai mutuwar zuciya in ka zama mai mutuwar zuciya to fa kai baka da fa mutunci a rayuwarka gaba daya addini kama ba zai tafi daidai ba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Yakubu Muhammad Ibrahim wanda kafani da Yakubu Katsinawa. Ni ne sakataren kasuwar C&C Railway Market. Ina saida gonjoni kuma ni ne sakataren kasuwa. Sunana saida gonjoni. Ni ne babban dan Bauchi ne Ofar Gombe. Bauchi local government. Akalla kasuwar C&C da ina ganin ta kai shekara 18 ko zuwa 20. Dan bana mantawa tun lokacin Isa Mazu. Muke wannan kasuwar mun fara ta ne daga Kobar Sarki. Irin kasuwa ne na dama tun a farkon al'adan Hausawa kasuwa ne na duk da a tarihi akwai irin kasuwanni a kofar gidan sarakuna irin namu na gargajiya kamar daga nan kasuwan ta fara
shine har ta habaka ta kai maka kasuwa mai cin gashin kanta yanzu haka a cikin garin Bauchi. Akalla mutane suke zuwa nan gurin gaskiya mutane wanda sun kai jihohi 4 zuwa 3 haka. Akwai mutane suke zuwa daga Plateau, akwai mutane suke zuwa daga Kano, akwai mutanen Gombe da mutanen mana nan Bauchi. Bauchi ma akwai suke zuwa daga different local government. Alƙaleri, Tabawa Balewa, Misau, Darazau da dai sauransu ko daga ta ina ana zuwa wannan kasuwa. Alhamdulillah kasuwa ne wanda take mai albarka. Da mu je mu samu kaya mu tafi abin da ya kama wasu kan je har Niger su je su kaya su zo nan CNC sai da shi a farashi mai sauki. Kayan da idan ka je kasuwa a cikin gari za ka iya samun su a naira 2000, idan ka zo CNC da izinin Allah za ka iya samun su a 1000 ko 1100 ma. Dan kayan da muke sai shi a farashi mai sauki. Tunda kasuwa ne da mu an gina ta a farashi mai sauki dan masu ƙananan ƙarfi su samu yanda za su yi da rayuwar su. Alhamdulillah mu a matsayin mu na yan jihar Bauchi muna neman mu faɗa garin mu. Muna maraba da duk wanda ya zo daga ko'ina, amma duk wanda ya zo ka'ida da muke da shi a nan gurin sai ya zo ya samu shugabanni dan mun baka form, mun yi hoto, kaya cika ID ka da komai sai mun san waye kai ma tukunna saboda shi a nan rayuwa. Dan babu dama ka zo kasuwar garan Gatsau saboda kaga ga matsaloli na security duniya yanzu babu gaskiya. Duk wanda ya zo ka'ida ne sai mun tabbatar da cewa kaya da garantin da ya zo kasuwar wanda ya tsaya koda wani abu da ya je ya zo mun san wanda da mu kama. Saboda haka ba muka yi shugabanni duk wanda ya zo nan gurin, akwai shugabannin mutanen Jos ko Kano wanda idan mutum da ya taso ya zo nan gurin sai ya san da zamansa, ya san shi, ya san gidansu, ya san asalinsa, sannan sai mu baka fa muka cika da ka'idodi da dokoki sannan yin maka ID card. Wannan shi ne ka'idan kasuwar mu. Alhamdulillah kaman ɓangaren security, alhamdulillah dan babu dama ka tara mutane babu security musamman 'yan sanda. Dan ba abin za mu ce mai 'yan sanda da muke aiki da su sai dai mu musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Dan muna aiki da 'yan sanda da sojoji da civil base da dukkan jami'an tsaro muna aiki da su, kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan alaka da kyakkyawan fahimta tsakanin mu da su. To kamar abin da kira ga matasa akan marasa abin yi gaskiya ne, a matsayinka na matashi bai kamata mutum ya dogara da gwamnati sai ta masa wani abu ba, saboda da gwamnati ita karan kanta yanzu akwai matsala na tattalin arziki da wasu abubuwa jama'a sun yi yawa, nauyi mata yawa. Yana da kyau a matsayin mutum na matashi ya dogara da kansa, dan babu abun lalacewa kamar sa matashi a ce mutum na jiran waye gwamnati ta masa wani abu shi ba zai tsaya ya tsaya da kashin kansa ba. Shi yasa ake samun irin gurbatattun al'umma. Alhamdulillah mu duk wanda ya zo a nan gurin indai har da aka bi ka'ida mu muna maraba, dan bana mantawa nan filin kwallon railway da akwai matasa wani ɗan shaye-shaye da wasu abubuwa mun yi yara 'yan sa suka wallahi sun fi 20 ko 40 wanda kowa yanzu ya koma na sana'ansa. To duk wani wanda zai zo indai dai bi ka'ida da wasu abubuwan da da kai tsaya da kanka mu muna maraba da wannan abin. To alhamdulillah kamar yadda kai magana kan arewa maso gabar, tabbas akwai matsaloli a sojoji, amma mu a nan jihar Bauchi babu abin da za mu ce sai da mu ce mun gode ma Allah, mun gode ma wannan gwamnati mai adalci, dan dukkan adalci wannan gwamnati ta yi. Ba abin da za mu ce mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Bala Abdulkadir sai da mu ce Allah ya saka alkhairi, dan iya bakin kokarinsa akan security wallahi mu daina mana. Dan mu a jihar Bauchi wallahi ba abin da za mu ce sai dai godiya ma Ubangiji. Alhamdulillah akan security mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Akan security ba abin da bai yi wallahi sai dai Allah ya ƙara masa imani, Allah ya taimake shi akan jagorancin da yake. Wannan shi ne. To abin da zan ƙara faɗa kai shi ne muna da miƙa kokenmu a matsayin mu na masu ƙananan ƙarfi ma gwamnati, a matsayin mu na mabiya 'yan jihar Bauchi, cikakkun 'yan jihar Bauchi, 'yan asalin jihar Bauchi, muna neman taimako ma gwamnati. Dan 'yan kasuwa sun sha wahala, sun karere da tattalin arziki ya lalace a Najeriya. Mabiyawancin ma nan gurin yanzu in ka fito ne a nan mutum zai samu ɗan abin da zai ce kai gidansa. Muna neman alfarma da gwamnati mai adalci, inda taimakon da ta mana muna neman alfarma ta taimake mu a matsayin mu na 'yan kasuwa 'yan jihar Bauchi masu biyayya ma gwamnati, dan mu mutane ne masu biyayya. Muna neman alfarma a wajen wannan gwamnati da sanata Bala Abdulkadir, muna neman taimako na jari dan kasuwa hai da jari. Idan babu jari a kasuwa kaga babu kasuwa. Wannan shi ne taimakon da muke nema a wajen gwamnati jihar Bauchi. Assalamu alaikum. Kuma a kasuwan ka zo ci? To me kuke a kasuwan? Me kuke? Kuna da kuna? Oh, to kuna dan samun kuma wani abun sawa a juhu ke nan. In kuka samu me kuke da shi? To daidai ne. Na gode.